duk wani malami da yake da mumbari na juma'a da bai fito ya nuna damuwarsa ba ta zamanto ajandar hudubarsa kan wannan matsalar ba ne. A faɗa injini wannan malamin maciyin amanar al'umma ne da kuma addinin musulunci. Sunana Musa Yusuf, an sani lakabina da Asadu Sunna. Babu wani dalili da zai sa a zo ana kashe mutane ka hau mumbari kana musu magana akan muhimmancin sadaka ko azumin nafila, kuma a faɗa min malamin da inda yanzu a ce irin yadda aka je aka danna mutanen nan aka yanka, mamar shi aka danna aka yanka ko baban shi ko ɗan shi ko matar shi, dan Allah zai iya hawa mumbari wa mutane hudu ba normal yadda ya saba. To abin nan fa in fa yana zuwa kan wasu, abin ba wani tabbas, zai iya zuwa kaina, zai iya zuwa kan kowaye a kowane irin lokaci. Da haka malaman da suka fito suka zaɓi mutanen nan, to ya kamata su fito kuma yi magana sannan su tausaya ma al'umma akan halin da al'umman nan take ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An wayi gari manoma suna yin noma a cikin gonakinsu domin su samu abin da za su ci, abin da za su sha, su ɗauki nauyin iyalansu. 'Yan ta'adda suka shiga har cikin gonan nan, suka danne mutanen nan, suka yi musu yankan rago a wannan ƙasa. Shugabanni ku ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah. Ku tashi ku yi abin da za ku fitar da kanku a wajen Allah da kuma fitar da kanku a wajen 'yan Najeriya. Rayin mutum miliyan 200 ne Allah zai tambaye ku ranar alkiyama. Kuma ku dinga karɓar shawara daga ƙwararru da masana, ku nemi taimako daga wasu ƙasashen, ku haɗa da ƙwararru waɗanda suka daɗe suna aikin nan a Najeriya. Ba bambancin jam'iyya, Najeriya duka tamu ce. Ba bambancin yare, ba bambancin ƙabila, ba bambancin addini a harkar tsaro. Ku nemi shawara daga masana da ƙwararru, kuma ku nemi taimako daga al'umma, kuma ku tsaya ku roki Allah ya fidda mu daga halin da muke ciki. Allah, mun kawo ƙara gare ka, Allah ka taimake mu ka fidda mu daga wannan hali da muke ciki. Babban aikin hukuma wato gwamnati shine tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. To a wannan bangare lura da abubuwan da ke faruwa babu shakka gwamnati ta gaza. Sau da haka babban abin da ya kamata mu yi mu a matsayinmu na 'yan Najeriya da kuma mazauna wannan ƙasa Najeriya shine kowannenmu ya ji tsoron Allah, da shugabanni da mu da ake shugabanta. Wato kowanne ya san irin ayyukan da yake yi wanda Allah baya so, ko dai yana yin ayyukan ne a ɓoye ko yana yi a bayyane. To kuma yaya ne kowa ya bar ayyukan da Allah baya so. A matsayarmu a dangane da kashe-kashen da ke faruwa a ƙasarmu, ko kuma in ce a arewacin Najeriya, matsaya ce wacce kamata ta zama matsayar addini, matsayar al'umma da kuma matsayar dokokin ƙasarmu Najeriya. Matsayar addini, Allah mahalicci ya nuna cewa kashe ran bawan Allah guda ɗaya, kashe ran ɗan adam guda ɗaya daidai yake da kashe duniya baki ɗaya. Wannan ita ce matsayar addinin musulunci akan kashe ran ɗan adam. Matsayar al'umma wacce ita ce ta zaɓi gwamnati, wanda gwamnati na wakiltan al'umman nan ne, yau sun gaji tun suna ba da uzuri har sun zo sun janye maganar wani uzuri, kawai suna buƙatan a kawo ƙarshen wannan kisan wulaƙanci da ake musu a ƙasarsu. Don haka matsayar dokokin Najeriya kuma sun ɗora alhakin tsare ran bayin Allah akan gwamnati. Da haka dole ne mu malamai mu haɗu mu samar da murya guda ɗaya mai ƙarfi. Batun cewa muna samun wani abu, ko muna kwaɗayin samun wani abu, ko muna tsoron wani abu, ko muna ƙaunar wani abu, ko muna ganin lokaci bai yi ba da za a yi magana, wannan duk mu ajiye, an wuce wannan. A dawo a yi maganar cewa ƙasan nan fa in ana so ta ɗore, dole sai an daina kashe bayin Allah. Kuma waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin su daina kashe bayin Allah
su ne waɗanda suka rantse da alkur'ani suka ce za su tsare ran bayin Allah. Wannan ita ce matsayarmu, muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.